nuna murna da zuwanka da kuma irin ɗaukakar addinin musulunci da za a yi. Amma abin da na fi ƙarfi shine wannan ɗanawa cewa da Anas ibn Malik ta ce, ya Rasulallah, na ba da Anas ya zamanto ya yi maka hidima cikin gidanka, ya zamanto ɗan hadiminka ne mai maka kai da kawo cikin gida. Abinda ma'aifiyar Anas ta yi kenan kaga cikin matasa yara ɗan agaji na farko shine wa Anas ibn Malik. Waye ma agaji? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci gabaki daya. Saboda ta hanyar wannan agajin nashi shi Anas an samu hadisai da yawa. Daga cikin hadisan da za mu iya tunawa wanda ɗan agaji ya rawaito mu na farko daga cikin matasan yan agaji, Anas bin Malik yake cewa, na kasance ni da wani yaro kwatankwaci na muna rakiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ni ina ɗauke da ɗan mashi, shi kuma wani ko kuma ni ina ɗauke da gyandama, shi kuma wani yaro kwatankwaci na warina yana ɗauke da ɗan mashi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina kyauta da zaton bai yi inkilabin hadisin ba. Ya ce sai mu raki annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah na gaban muna bayan shi, Anas na ɗauke da gyandama ta ruwa, wancan yana rike da ɗan mashi. Sai ya ce sai mun kai wuri sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dakata daga nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amshi wa'annan abubuwan guda biyu, da ɗan gyandaman nan da mi kuma da wannan ɗan mashin Anaza. Shikenan ya ce sai annabi yayi nisa da mu, in yayi nisa da mu inda kamar nesa baya ganin mu tunda wajensa sahara ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Anas, sai ya ce sai ya kafa wannan ɗan sandai, sai ya ɗauki alkyabbashi sai ta zamanto mai kamar sitra, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya bukatar shi, sannan daga ba sai ya dawo sai ya miko ma kowa abin da ya rako da shi sai su koma. Kaga ashe dan agaji na farko daga cikin matasa Anas bin Malik yana daga cikin dan agaji, kuma irin aikin da Anas yayi irin shine wanda 'yan agajinmu a yanzu suke yi. Yanzu da za a ce malam Khalid ko malam Habib ko kuma malam Hamza zai taimake waya, halaccin ya halatta dan agaji ya ɗauki sahani ko buta ya riƙe wa malam, ya rakka malam sai ya kawo kusan inda makewar take, ya ba malam wannan sahani, malam ya shiga ya biya bukatar shi, sannan kuma ya yaito su amshi wannan sahanin kuma su rakko malam. A can Anas da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, tahiyyar da ake manzon Allah ke gaba sallallahu alaihi wasallama, su suna baya ta'adduban dan ladabi. Amma a yanzu yanayin shine irin tahiyyar da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi da sida sayyidina Abubakar lokacin za a hijira. Sai na Abubakar yake cewa muna tahiya sai in ji alama kamar wani abu zai iya kama annabi ko zai iya samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na Abubakar yace sai in je gaba, in shiga gaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan ko da abin zai zowa zai fara samu na, in ji sayyidina Abubakar kafin ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. In naga kamar an samu natsuwa, an samu aminta, tahiya hanyar ta abin ga, sai in komo ba ni wuce annabi, sai in komo bayan shi mana tahiya. Kenan ashe kaga halaccin dan agaji in yayi ma malami ko kuma malami wanda ya zo wurin bagiran wa'azi ya mishi wannan hidima kamar yadda Anas bin Malik. Halaccin dan agaji ya ga malami ya taho ya tarbo shi ya zo ya kawo shi inda aka aje su, wannan ma yana daga cikin aiki na 'yan agaji tun lokacin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. To wannan shine dangance da abin da ya shayi abin nan. To amma shi ɗan agajin menene mahimmancin wannan aikin? Kai da kanka ka san da cewa abinda Allah subhanahu wataala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Allah ya ce ayi taimakekeniya su ka san aikin alkhairi da jin tsoron Allah. Ka san konan aka tsaya ya isa zama falala arama sabka da yake abubuwan
ba sai ka bani ayoyin ba, ina da su kusan abin ya haƙuri. Kun gane? Don a nan ɗan agaji daga cikin ayyukan da za mu kasa shi ayyukan ɗan agajin ko inda za mu huskantar harkar farillan mahimmancin ɗan agaji, aikin ɗan agaji. Kai ɗan agajin da ka zo, wane da ake ce ma ɗan agaji? Siffar ɗan agaji. Daga cikin siffofin ɗan agaji shine siffa ta farko ɗan agaji ita ce siffar da ƙur'ani ya siffanta ka da shi. Ta'awanu alal birri wa taqwa, ku yi ta'awanu alal birri akan ayyukan alkhairi da taqwa. To shine sai ka ɗauki taqwar. Siffa ta farko, duk ɗan agajin da ya sa uniform, in babu tsoron Allah cikin zuciyar shi, duk aikin da za a yi aikin banza ne. Ina ƙara nanata, siffar ɗan agaji ta farko shine mi jin tsoron Allah, at-taqwa, jin tsoron Allah a cikin aikin agaji. Da kaji an ce jin tsoron Allah akwai ikhlasi cikin shi, tsarkake niyya, babu riya. Ba ka shiga aikin agaji bane don ka sa kaya a ce mi wane ya sa kaya. Example, ni ga na sa kaya na agaji, na ce a muna a ɗinka mana kaya na agaji. Allah ya sani ba na sanya wa'anga kayan ba ne don in yi alfahari da agazanci, a da sanya wa'annan kayan don nuna mahimmanci ga aikin 'yan agaji da agaji, kuma don isar da saƙon 'yan agaji da agajin. In ka tsinkayon daga nesa za ka cewa wane ne, sai a ce ba ɗaya ba nake da akar makallawa da ya sabka yanzu, shi aikin shi ne ma gaba ki ɗaya agaji ne, disbila ma ne a cikin agaji. Aikin ka na warko ɗan agaji, siffar ka ta warko shi ne jin tsoron Allah. Na biyu, ɗan agaji siffar shi ta biyu, kadda a same ka da son duniya a cikin wannan aiki, kakka maida shi sana'a ce. Aikin Allah kakka maida ya sana'a ce. Siffa ta biyu kenan ya zamanto kakka maida wannan abin mi sana'a. Sifa ta uku daga cikin sifofin ɗan agaji, a same ka da haƙuri tare da mutane kamar haka. Dole ɗan agaji sai an same shi da haƙuri tare da abokanan shi 'yan agaji. Dole sai an samu haƙuri ga ɗan agaji tare da shugabannin agaji. Dole a samu haƙuri ga ɗan agaji tare da malamai wanda suke na agaji, malamai na ƙungiya. Sannan dole a samu haƙuri ga ɗan agaji gawa shugabanni uwayen ƙungiya. Sannan kuma na biyar, dole a samu haƙuri ga ɗan agaji ga mutanen da suka zo wurin sauraron wa'azi. Idan mutum ɗan agaji baya da haƙuri da juriya, to gabaki ɗaya kamar yana son ya warware da'awar da ake yi. Saboda idan malam ya hau mambari yana isar da saƙo tare da baki, ya ce Allah ya ce annabi ya ce, to shi ɗan agaji yana isar da saƙo ne a aikace. Ɗan agaji ne za a ganin ya ce ma mutum gyara nan, sai ce kai da Allah kyale ni, sai ce ya haƙuri da Allah, ya haƙuri, ka yi haƙuri malam, ban san abin ya maka zai, ina ka kyale ni don ka zakka. Zagin ka za a yi, kakka damu. Cikakken ɗan agaji, zagin wanda ya zage shi a bagiran wurin wa'azi bai tasiri gare shi. Faskomi ya ɗauki siffa shi wannan ɗan agaji siffa ta wata sahabban annabi, kuma siffar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mu yadda take. An gane, wa idza khatabahumul jahiluna qalu min salama wa idza marru bil lagawi marru kirama. Wannan ɗan agaji in kana bagiran wurin wagaji, hilin wa'azi ko wurin da ake aiki na addini wanda aka zo aka sa kaka yi aiki a matsayin ka kana da uniform na agaji, to ka bar sa tunanin cewa a'a kai ne, ɗauka kai zama addini kake. Duk abin da za ka yi to ba wai kai ake kallo ba, addini ake, musamman ma aƙida. Shi yasa siffa ta gaba, ɗan agaji ana son a same shi da aƙida ingantacciya. Aƙida mi ingantacciya sahihiya.
in aka ce aqida ingantacciya shine mi a same shi yana bin tafarkin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sifa ita ce mafi galibi da ya kamata shugabanni na agaji duk in za su ɗaukar mutum wurin agaji, duk da yake yana daga cikin sharaɗansu dama sai an diba ba a ɗaukar ɗan agaji sai mutumin da ya zamanto ko ƙarami ne ko babba ya zamanto yana karatu. Ba a agaji ba a karatu. In kana agaji ba ka karatu to wallahi sunanka jahili. Shi kuma jahili cikin ɓangaren aikin addini ba abin da za ka taimaka illa ba kawo shi addinin. Waccan kalmar da aka ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa ko wala ta'awanu alal ithmi wal udwan akasinta zakai. Amma da karatu ne zuciya ke samun taushi, sannan da karatu ne ilimi ke ƙara shigar mutum. Idan ilimi na shiga tabi'o'i suna kyawu. Duk da kaga ɗan agaji ku yi haƙuri, ɗan iska wala kaka tambaye komi bai zuwa makaranta. In kuma yana zuwa makaranta to in ya je makarantar lokacin da ya je tare da shaidan yake zuwa, wata ka zuciyar tashi ba ta na wurin. Mai yiwuwa in cikin makaranta ce yake zuwa ta ɗalibai a matsayin shi wanda yake ɗan karantarwa, ya kasance a ya je ne da wata manuha ko ta duniya ko ta samun abin duniya. Amma ɗan agaji a same shi da aƙida mai kyau ingantacciya. Sannan yana daga cikin siffar ɗan agaji a sami ɗan agaji yana da sana'a yi. Ɗan agaji yana da mi sana'a ta yi. Ba a san ɗan agaji ya zamanto haka da zaman banza yake. A'a, ko ka zamanto kana aikin hannu, ko ka zamanto kana sana'a ta kasuwanci, ko ya zamanto a kai ma'aikaci ne na gwamnati. In ko yaro ne, kan ku ɗauki ɗan agaji yaron da baya zuwa makaranta. Shugabanni kuna shi na duk yaron da kuka san baya zuwa makaranta, in yan ɗan agaji ne ku tsaye da shi in dai baya zuwa makaranta. Amma ɗan agaji ƙarami da babba gabaki ɗayansu daga cikin siffofinsu zamanto suna mi suna zuwa makaranta, musamman ma kuma in babba ne ya zamanto yana da sana'a ta yi. Ba a san ɗan agaji ya zamanto bai da sana'a ta yi. Daga cikin siffofi na ɗan agaji ana son ya zamanto ya kiyaye bakin shi, harshen shi da yasassun maganganoni, zagi, ɓaci irin namu na 'yan maraɗi. Ɗan agaji gaban awam sauran jama'a bai kamata bai zamanto ya rayu shi, saboda in yi haka wata image ce yake bada first image. Da an ga yayi haka ba a kallon komi sai a zo a ce, musamman ma in yana da uniform irin wannan, sai a ce wai su ne ahlus sunna, wai su ne 'yan izala. Akwai mutumin da zai kawo ma ahlus sunna hujja dan dai ya ga wani dan agaji yayi abin da ba daidai ba da uniform na agaji. Shi ko ga ka'ida duk wanda ya gane ka da uniform haka na agaji a nan garin ko kuma cikin Nijar ko Najeriya, kawai an dauke ka ustaz, an dauke ka malam. Duk wani dan agaji kawai an dauke shi malam. Saboda mi wanga uniform kin karan kanshi, saboda yana tare da masu isar da sakon Allah da manzon Allah, to kai ma ka zan malam. Abokin malam malam ne, mai bayan malam ne. To in kana da wannan sifa dan uwa, ta kaka zai zamantowa bakin ka ya zamanto yana yasashe da maganganoni wanda ba su ba. Sannan a gulguje zan ƙara shiga cikin jawo hankali ga 'yan agaji. 'Yan agaji ga wasu ladubba da za ku kiyayewa wanda suna da ƙaranci a cikin aikinku, kuma ku ji tsoron Allah da mu da ku. Abu na farko, ladabban ɗan agaji tsakanin shi da ɗan agaji ɗan uwan shi ko yaro ko babba shine a mutunta juna. A yi mi?
a mutunta juna, banda wulakantar da juna, banda nuna ni na hiwa ne, banda teni ta hiwa ne, ta yi tawa ne. Dan uwana a matsayin bai da hali, kasuwancin da yake bai kai ya sake teni ba, ni na fi shi hali in sake, to in sake. Kuma ku sani wa wagga tenin da kuke sanya ta agaji wa, ko mutuwa kuka yi ba ta ku bace. Dan agaji dan ku sani, ko rabon gado aka zo ba a raba da ita, waƙafi ce. Kuna ji da kyau, wannan teni da kuka sa waƙafi ne. Kayan aikin mine ne, kai yanzu saboda Allah ka sa ga abin ka je yi da wurin budurwarka, in ta gane ka sai ta ce yau mi kuke wa'azi kuke, sai a'a kawai dai na sanyo ne dai yanzu wurin oke yau wa'azi za a yi kowa gidan mu kenan. Da kaga mutum ya sa ga ifam tsakaninku da Allah aikin mi zai yau ba juma'a bace, yanzu ba sa ba lisha'i bane, nan ba markazi bane. Me yasa kuka sanyo ido ba kuka zo nan? Saboda mi? Saboda wanga wa'azi. Ashe duk teninku wakafi ce, irin abin da aka yi ta zance a Najeriya ba zancen shi muke ba. In ka mutu kamata a hidda ta kauye a samu wani dan agaji a beka mashi a ce to ga aikin a ci gaba. Kenan kaga in ya sa kayanka ya ci gaba da aikin alheri, kana cikin kabari ladan nami, galakka tana cikin kana cikin kabari ladan nami, hulanka kana cikin kabari ladan nami. Tun aka yi aikin alkhairi da wannan kayan naka, ka mutu amma mi ta koma maka sadaqatul jariya. Haka ne ko ba haka ba? To ku sa ranku cikin kwalwar ku an ga kayan ba na ku bari, kai ka bata mani kaya, ka ji ka kaza da kaza. A'a, in ka mutu ba naka bane, aikin kaya ne na aiki. Kenan ladabi tsakanin juna, girmama juna, mutunta juna. Idan an ga akwai rashin jituwa tsakanin wani da wani, kada ku yarda wannan abin ya zamanto ku ne hanyar silar hasa wannan wutar. Ku yi kokari ku gyara ta, saboda da an samu baraka tsakankaninku, to wanda ke nesa sai zo ce kaji su ga wasu wancan ma su ne wanda suke cewa daga Allah sai annabi, amma ga su can wurin wani da wani yau kwanan su kaza ba su nan. Yanzu haka cikin yan agajin nan wurin akwai wanda ba su magana da junansu, ko akwai dan agajin da yanzu haka gaba ke ya zo nan yana nan ya shi ne da shi da wani kai ma ka shi ne, kuna gaba tsakanin ku yan agaji ne. Dama shi ne aiki na farko na agaji, jin tsoron Allah. Ladabi na gaba tsakanin dan agaji, tsakanin shi da dan agaji dan uwan shi, shine idan aiki kaga yayi ma wani yawa, kuna kusa da juna, ko da kai an sa ka refo, in kaga wancan ya kasa to yi kokari ka agaza mishi. Shi ya sanya cikin sharaɗin agaji duk ɗan agaji ya zamanto shi mai iya taimakawa ne, ba wanda ake taimakawa ba. Duk wanda ya kamata a taimakawa bai kamata ya zamanto ɗan agaji ba. An fahimta? Duk wanda ya kamata a taimakawa bai kamata ya zamanto mi ɗan agaji ba. Mutanen da in zai ɗaukar ruwa kan ya kai daga nan zuwa can sai ya sha wahala, to ya zamanto ɗan agaji. Ai kun ga shi yake buƙatar mi a agaza mishi. To duk wanda yake buƙatar agaji bai kamata ya zama to shi ne mi dan agaji ba, saboda faqidu shay la yuti, wanda ya rasa abu baya bada shi. Abu na gaba, ladabi na tsakanin dan agaji da shugabannin agaji. A nan wurin kuma zan jan layi, mafi galibinku da kaga mutum akwai kun san wani abu hasara wake da kai tsakanin yan agaji, ko ba bai ta waje wani na daɗewa ga wurin, amma waje wani shekaran shi ya zo, amma waje an ba shi gala, kuma aikin me yake ha zo a ce yaushe dan kaza shi a kyale shi, a shugaba ne ke son shi, ka san su dangin shugaba ne, dangin shugaba kuma dole kai hakuri. Ana ha samu haka yan gaji ko ba samu. Ina ruwanka da gala? Wace gala kake so? Wace gala ka yi so? Allah ya ɗaukaka ka shi yayi, Allah ya karɓa ayyukan ka shi yayi. Inna akramakum indallahi
atqakum. A kiyaye, in aka ce wane shugabanka ne a cikin wannan tsarin, to ya zama to kana girmama shi, kana mai biyayya da da'a. Bai kamata ba a samu ɗan agaji baya da'a ga magabatan shi. A aje ka aiki nan, ko da ke shugabanni sun sani, wallahi cikin wasu siffofi da irin tausawa da nake ba ɗan agaji zai za a yi ta aiki wa'azi waje kamar ko wani ƙauye ko wani gari, ya zo ya yi hidima wa mutane da malamai da alarammobi da wane ne ga abinci, wallahi bai sa bakin shi cikin, bai sa hannu ya ɗauki abincin ne ya sa baki, sai malaman nan sun kare. In an raga abincin ne za a ganin ɗan agaji yadda kasan almajiri haka yake ɗan gangama yana su abin da ya sa. Wani lokacin ma rasa aiki, wani ɗan agaji cewa ya malam, duk in za a ta yi wa'azi na jiha ko na ƙasa, ni dai in ina da kuɗi ga aljihuna dama na san lahiya launi, sai in je in aiki na, in ina buƙatar yin wata abin ga sai in nemi izini, sai in je in sau abin da nake so, sai in ci gaba da yi ma Allah aiki. Kenan kun ga maganar da muka gai ɗazu, ɗan agaji ya zama to yana da aikin yi. In kana da aikin yi ba ruwanka da ka je wurin wazi dan ba a baka to ba, ina ruwanka da to ya kawo ka, kai dan agajin to ne a kada ba dan agajin to ba, aiki ne ka zo kai, ka zo ne dan a ɗaukaka kalmar Allah. Ku ne za ku tsara wuri ya yi kyawo, ku ne za a gyara sauti. Kaga waya ta bi can wurin, in dai ka gani wani ya tsaye tauka ta kurance ko riga ya ta hau ko wani abu ya abin, sai ka yi kokari ka kiyaye, ka zo ka ce ma disfila a diba can wurin, komanda a aza wannan da can, ga duk abubuwa ne ga sunan wurin wanda za su gyara wannan bagire na wurin aiki. To dole ne ya zamanto abu na biyu, sai an samu girmamawa tsakanin ɗan agaji da shugabannin agaji. Kuma shugabannin agaji ku ji tsoron Allah. Allah ya ba ku zagoranci, to ku bar cutata ma kuntata ma na ƙasarku. Sannan ba a san rai, ba a fifita wani akan wani. In aiki za ku sa suna da darajar su ga baki ɗaya, kowane ku sa shi aikin da darajar shi take. Abu na uku, alaƙar ɗan agaji da shi da malamai na wa'azi. Malamai a nan ha'alarmomi sun shigo saboda su ne malamai na warko. Ɗan agaji ya kamata ka girma malami, saboda malami shi ne kake gyara wuri don ya zo ya isar da saƙo. Malami wakili ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kai ɗan agaji zaman sahabi kake. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna girmamawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kenan kai ma ɗan agaji ya kamata ka girmama wannan malami. Wal aksu sahi, kai ma malami ya zamanto ka mutunta ka daranta aikin dan agaji. Kak a same ka rinka ɗaukar dan agaji kamar wulakantacce. Dan agaji ba wulakantacce ba ne. Kai da kanka a nan garin akwai dan agajin da duk wanda ya zo na wurin yana iya ba shi kuɗi. Ba ina ce kuɗi ya yi ba wai ina da yin abin nan ba ko? Yana iya ba kowa da ya zo, duk wanda ya zo wa'azin da yana iya ba shi kuɗi. Jika biyu. Wai mu dai tsaya haka nan kan mu tona mushi asiri da yawa. Kenan kaga kalma ta waccan ta farko ta dan agaji ya zama to yana da mi sana'i. To malami kamar yadda ake son dan agaji ya mutunta ka, to kai ma ka yi mi ka mutunta dan agaji, ka darata dan agaji. Saboda yanzu nan munan gabaki ɗayan mu nan, in ba dan da yan agajin suka tsara wanga abun ba, wanga sakon bai isuwa ya je ka. Abu na gaba, alaƙar ɗan agaji da uwayen kungiya. Nan ne babban magana. Musamman ni dai ina iya bugun gaba da uwayen kungiya na Ihya Sunna, Allah saka musu alkhairi. Mafi galibinsu suna kula da daraja da mutuntawa ga 'yan agaji. Saboda idan sai dai in kukan ba a sa shi ya kai ba inda ya kamata, amma da kukan 'yan agaji ya zo musu, suna ƙoƙarin su yi su kiyaye shi. Saboda saboda sun san mutane ne wanda suke taimaka ma da'awa ta sunna, ta tahiyar sunna ga baki da. Amma duk da haka su ma uwayen kungiya su rinka tunawa da 'yan agajin nan.
a rinka mutunta 'yan agaji, a rinka sanin darajojinsu, sannan kuma abin da ya cancanta na a kula da shi ɓangaren harkar agajin a yi kula da shi. Aikin da ya zamanto da ɗan agaji ne, kadda a samu wani ya yi tadakuli bisa kan shi, ko malami ko shugaban kungiya. A tambayi ɗan agajin nan yaya ya kamata abu kaza ya kasance. In kai haka ka yi addinin nasiha, ka yi nasiha. Amma ba don kana shugaban kungiya ba ko tawaga ta mambobin kungiya, aiki ne dan agaji ka zo ka sa kanka kuma an san da su sun san da kuskure ne kake, kuma an maka magana ka ce an yi laifi. Wannan shiga sharu ne ba shani. Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku kai amana ga ma'abutanta. In aka ce aiki wanga na wane ne, to a bar ma wannan wanan yin aiki. In ma mi za a yi, in ma shawara za a ta sai a tambaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske sahabbai suna wani bangare na harkar dashe ne, a gama kaza da a gama kaza, sai ya ce to a ɗauki kaza da kaza sai a gama mana. Shi ma ai sai ku gani abin da zai bada ko. Suka ce ya Rasulullah, wahayi ne daga Allah ko shawara ce kake bada? Sai ce a ba wahayi bane daga Allah, shawara ce nake bada. Sai suka ce ya Rasulullah, in shawara ce kake bada ba wahayi ba, in muka yi haka na ya Rasulullah bayi. Amma da wahayi ne da mi za su bi umarni. Ashe tun da kaga annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa shawiruhum fil amr, kai shawara da su a cikin al'amari. Kenan shugabannin kungiya, malamai, duk aiki in ya zamanto na 'yan agaji ne, haƙƙin ku ne ku ba su haƙƙinsu, ku yi shawara da su, kuma a kiyaye banda ɗaukar ɓangaren 'yan agaji. Nasiha ta ƙarshe, malam ya zo minti 5 shine don girman Allah 'yan agaji, don kana 'yan agajin ihya'us sunna, don kana ɗan agajin kitabu sunna, don kana ɗan agajin ahalus sunna wal jama'a a ɓangaren ahalus sunna nan garin, ka a sa maka cikin kwalwa cewa ba ka zuwa taimakawa wa'azin wa'ancan. Don girman Allah ku hidda wannan abun da kanku. In ɓangaren shugabanni yake, don Allah shugabanni ku ji tsoron Allah. In kuma ɓangaren shugabanni na agaji yake, don Allah shugabanni na agaji ku ji tsoron Allah. In ɓangaren malamai yake, don Allah malamai ku ji tsoron Allah. Ku bar 'yan agajin ga su isar da saƙonsu, su yi aikinsu na addinin musulunci. Duk inda ya kama a ɗaukaka, sunna a ɗaukaka. Amma ɗan agaji ka a same ka kana agaji inda ya zamanto akwai saɓon Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine kiran da nake na ƙarshe, bakin na za ni tsayawa. Yanzu bari na ɗan tona maka na asiri kaɗan. Maudu'i dole sai na gai. Maudu'i na tsaro shi da izinin Allah da rubuce. Lokacin da na to bisa hanya, kawai sai abin da na tsaro sai na yadda ya haɗi gabaki ɗaya. Yanzu wanga shine ake ce ma plan B. Abin da ya sauƙaƙa ni cikin kwalwata shine na isar da shi. Don haka nan inda na yi daidai daga Allah ne, ba daga iyawata ba. Inda na yi kuskure, Allah ya gafarta min daga shaidan ne. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.